Duk wanda yake so ya daɗe yana jima'i to ya matso kusa domin ya sha kofin wannan haɗi namu na yau da na zo muku da shi, wanda haɗi ne ingantacce. Kamar yadda kuka ji na ce duk dai wanda yake so ya daɗe yana yin jima'i kuma sannan ba tare da ya gaji ba ko kuma wani abu ko kuma kasala, to ya matso kusa a yau domin ya zo ya sha wannan kofin na haɗin da zan bada a yau, wanda haɗi ne ingantacce, haɗi ne wanda yake da matuƙar tasiri, haɗi ne wanda yake sa namiji ya daɗe, kuma sannan haɗi ne wanda yake sa namiji ya zama juriya wajen jima'i ba tare da ya gaji ba ko kuma wata kasala a tare da shi. To wannan haɗi dai yana da kyau sosai, wannan haɗin duk shekarunka kuma sannan duk rashin ƙarfin da kake da shi na maza, ƙarfi na mazakuta ko kuma in ce duk raunin mazakuta, to in dai ka sha wannan haɗin in sha Allahu rabbi za ka ba da wuta a daren da kake so, saboda haɗi ne wanda babu wasa a cikinsa, haɗi ne wanda yake da matuƙar tasiri. Haɗin nan sai kun haɗa, ni da kaina za ku zo za ku ba ni labari a comment section, ku da kanku za ku tabbatar da wannan haɗi ingantacce ne. In dai ka sha wannan haɗin to za ka jima kana jima'i, za ka samu ƙarfi da nishaɗi, za ka samu nishaɗi da jin daɗi sosai da sosai idan ka sha wannan haɗin a yayin jima'i. To ababen da dai za a nema domin ganin cewa an yi wannan haɗin su ne kamar haka, wanda zan ambata yanzu, kuma sannan zan gaya muku yadda za ku yi wannan haɗin da yadda za ku sha shi domin ganin cewa kun daɗe kuna yin jima'i ba tare da kun gaji ba. Amma kafin nan, idan wannan shi ne zuwanku na farko, kada ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribe. In kun danna mana da can baya, kawai yanzu abin da muke buƙata shi ne ku danna mana alamar nan ta like a kan bidiyo ɗinmu, mun gode. Abu na farko da mutum zai nema shi ne za ka samu garin dabino cokali ɗaya da rabi, garin dabino cokali ɗaya da rabi. Sannan abu na gaba shi ne, abu na gaba wanda za a samu shi ne za a samu garin kusbara. Wasu ba su san shi ba amma ana saida shi a Islamic chemist, ko kuma in ba ka iya cewa garin kusbara ba, yawanci wasu sun fi saninsa da coriander seed. In ka je za ka ce a baka coriander seed ko kuma garin kusbara, to wannan za ka samu cokali uku, shi kuma ake buƙata. Zan ƙara maimaitawa, za ka samu garin kusbara wato coriander seed kenan, sannan za ka samu cokali uku na wannan garin, sannan za ka samu garin dabino cokali ɗaya da rabi. Yanda za a yi wannan haɗin shi ne, to za a haɗe su ne waje ɗaya, waɗannan abubuwa da na ambata. In aka haɗe su waje ɗaya, abin da za a yi shi ne za a cakuɗa su, su cakuɗu sosai. Bayan sun bi jikinsu, za a ringa ɗiban ƙaramin cokali wato teaspoon a cikin madara, rabin kofi ko kuma nono mai kyau. Ana sha awa ɗaya ne kafin jima'i. Kafin ka yi jima'i da awa ɗaya ake so mutum ya yi wannan haɗin ya sha, domin wannan haɗi ne na maza. Za ka yi ƙoƙari ne ka sha shi na tsawon sati uku ko wata ɗaya domin samun ingantaccen ƙarfin jima'i. To Allah ya sa mu dace. Duka-duka dai a yau a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Mun gode, sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon shiri namu na gaba. Ina ƙara tuna muku kada ku manta da subscribe, ta haka ne da zarar mun yi sabon bidiyo mun ɗora za a sanar da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kada a manta da like da share da comment na wannan bidiyon. Mun gode, sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon shiri namu na gaba.